To, assalamu alaikum. Da girma barista muna so ka gabatar da suna. Sunan barista Muhammad Kabiru Usman. Wa ka wakilta a wannan shari'ar da aka gabata? Wa ka wakilta? Alhaji Ibrahim Amin. To me faru a kotu? Abin da ya faru dama ga da muka yi filing case aka transfer zuwa na Kano. To abin da muke nema muna murku kotu a canceling primary da sunan Abba Yusuf da aka tura zo INEC akan ba a yi primaries ba. So a yau Allah da iko ta kotu ya yarda da mu ya yarda cewa ba a yi primaries ba kuma ya soke sunan Abba Yusuf da aka kai INEC. A yanzu yadda da kotu yake ya fada PDP bai da candidate for governorship election. To kotu ta ayyana sunan Ibrahim Little a matsayin wanda zai yi wa takara ko ko A yanzu a saka a koma a saka yi primaries. an sa lokacin da za a sake Bai sa lokaci ba party kamata ya sa lokacin da za su primary kafin Saturday kafin zabe. to kasancewar lokaci ya kure kuna ganin hakan mai yiwuwa ne? Ai tun da order kotu ne ko da yau aka yi primary za su karba.